misali Allah ya ce wala taqrabu zina kada ku kusanci zina kan ma ku ce zina ainihin ka zo ka aikata ta. To irin wannan hukunce-hukuncen shan giya Allah ya ce haramun ne, ku nisan shan giya, caca duk haramun ne. To shi ne haddodin Ubangiji wannan. Waya kifa shi mutum ya tsaya inda amri nan ga al'amarinsa, wa nahayihi da hane-hanensa duk abin da Allah ya ce wannan abun halaka ne aikata, wannan haramun ne to tsaya a nan ka je ka aikata shi. Waya tuba mutum ya tuba ilallahi zuwa ga Ubangiji subhanahu tsarki ya tabbata a gare shi qabala an yasa hada alai tun gabanin bai azaba a gare shi ba shi Ubangiji. Ka tsaya ka tuba kana aikata wani aiki ne Allah ka maka shiriya. Wane ne shiriyar nan da Allah ka maka? A lokacin da kake aikatawa sai wani zuciwa ne abu kaza wannan babu kyau. Lalle ka tuba zuwa ga Allah ka daina yin wannan abu. To da wannan shiriyar ta zo maka ka tuba ka koma zuwa ga Ubangiji. Qabala an yasada alaihi tun gabanin Ubangiji ya uba a gare shi. Shine kamar fushi ake cewa to amma uba a gare shi mutum. Kafin Allah ya maka uba nan a ce ka mutu abinda ka je ka aikata za ka je ka same shi a can wajen to ka tuba ka daina yin sa. Wa shuruɗin tawbati shar'in tuba shi me shar'i na tuba ne. Annadamu nadama kana yin aikata wasu abubuwa ina so in tuba ka yi abu kaza ka san abu babu kyau Allah ya hana ya ce kada a yi sai abun kuma Allah ya kawo maka shiriya sai ka ji kana son wannan abun kana so ka daina yin sa to ka tuba kai nadama Allah ya da abun nan ba zan kuma yin sa ba ina nadama ni kaina ba jin daɗin abin da na aikata ba domin na san haramun ne kuma gashi na aikata shi amma yanzu Allah ya sa na sani na gane na tuba ga Allah abin da ake so to kai nadama alama fata a bisa abin da ya tsire maka abin da kai a baya Allah na tuba Allah ka gafarta min zunubi na wanda ya gabata Allah na tuba ba zan kuma koma kan wannan abun ba. Wannan yatu da niyya sai mutum kai niyyar ka ulice a zuciyarka Allah ya uda ila dambin ba zai koma ba shi mutum zuwa wani zunubin ai wannan Allah kama shiriya ka ji ma abin nan har abada baka sha'awar ma ka ji ka kuma aikata misalin aikin wannan aikin mummunan nan tunda gashi Allah kama shiriya shi ma ba iya alaihi cikin abin da ya wanzu a gare shi mutum min umurihi da rayuwarsa tunda gashi Allah ya sa misali a ce kana aikata wannan abubuwan a'a rashin sani ne ko ka sani amma Allah ya sa ka kai misalin kamar shekara 40 kana aikata wannan abu sai Allah ya kawo maka wannan shirya to ka tuba ka yi nadama shine abin da yawan zuwa da kargowar rayuwarka ka tuba ka daina wannan abu Allah ina son haka wa an yato da kalma asiyata haka na mutum iciru daga sabo da aikin da aka ce sabo ne ka guji abin da kaka aikata shi sabo ba shi da kyau ka guje shi kada ka aikata shi. Akwai wani mutum shi da ɗan uwansa ne su biyu shi wannan ɗan uwan nasa mutum ɗaya kullum bauta Allah yake ina da waje kamar asumiya ma da yake zuwa ya je ya aikata aikin na bin Allah a wajen nan shi kuma akwai ɗan uwansa ɗaya shi kuma ya kasance ina ta aikata sabo to ana nan Allah sai ya kawo shiriya Allah ya kawo shiriya sai shi wata rana shi wannan ɗan uwan nasa da yake sabo sai ya ji zuciyarsa ya ɗarsa cewa kai abinda ɗan uwana kullum ina zuwa ina ta bauta Allah ni ma ya kamata in tuba har in tafi in je in samu ɗan uwana in je mu dinga aikin da yake na bauta Allah ni ma in dinga yi shi kuma wannan sai Allah ya ɗarsa masa shi mai bautan nan shi ɗan ya rinjaye a zuciyarsa abinda ɗan uwana yake aikatawa mara kyau ɗin nan to ha in je ni ma da yau je in je in aikata shi to kaddara Allah shi wannan ya taho mai saɓan nan zai hau wannan inda bawan Allah ne yake bauta shi kuma zai sauko je yi saɓan nan ɗan uwansa yake sun taho a hanya suna tsakiyar birnin nan sai wannan
sai suka gamu ni sai suka gangaro da suka gangaro duk kuma sai suka mutu amma niyya an ce innamal a'malu binniyati shi wannan mai saban nan yayi niyyar ituba ya tafi ya je wajen ɗan uwan nasa ya ci gaba da aikin bauta Allah da ɗan uwansa yake su haɗu suna yi shi kuma wannan ya ƙudirce cewa ha isa ko yau je ɗaya je ɗan ɗana wannan sabo ɗan uwan nasa yake sai shi wannan wanda yake neman shiriyar nan sai Allah ya sa shi aljanna shi kuma wannan da ɗarsa zai zo yi ainihin saɓan nan Allah sai ya sa shi a cikin wuta to shi da aka ce a lokacin da kake ka ciro daga saɓo a cikin sa'ad da kake in kana mutalabbisan biha idan mutum ya kashe mai cuɗanye da ita a lokacin da yake yi wala yahillu lahu bai halatta ba a gare shi mutum an yi wahila tauba ta ijinki ta tuba bai halatta ba mutum Allah ya kawo maka shiriya kuma ka ce kai ba za ka tuba yanzu ba a'a sai wani lokaci da ka ƙudirce shi kake so a'a sai wani lokaci kai ai da ɗan saura bari na gama cin duniya ta na zo na tuba a'a a lokacin kaka jirkita tuba da Allah ka maka shiriya karɓe ta wala ya ƙula kada mutum ya faɗa hatta ya hadini Allah yace har sai Allah ya shirye ni a'a da ta yin wannan saban har sai sanda Allah ya shirye ni sannan na daina a'a malai yace fa innahu haƙiƙa shi faɗin wannan min alamati shiqa'i ina da alama rashin arziki wannan rashin arziki ne Allah ka ma shiriya ka ce kuma sai ka jinkirta zuwa wani lokaci to ka san wannan lokacin da ka kudirce a zuciyarka Allah zai kai ka wannan lokacin baka sani ba domin idan ka jinkirta zuwa wannan lokaci idan ka mutu fa kaga wuta zaka tafi amma idan ka tuba yanzu ga Allah Allah zai karɓi tubanka Allah ina son mutumin da shiriya ta zo masa zai tuba ya karɓa Allah ina karɓar tuba wannan mutumin wal hizlani da taɓewa wannan ai taɓewa ce shiriya ta zo maka ce a'a ni sai wani lokaci wa musul basirati da shafewar basira ai inda mai hankali kai mai hankali ne ai a cewa mai hankali wanda ya addinantar da kansa yi aiki da ma ba'da da mauti saboda abin da yake bayan mutuwa a'a kana da basira da ka ji wa'azi ya shige ka karɓi wa'azin nan karɓi shiriyan nan ka zo ka tuba ka koma wannan abu ai cewa kai ma ko mutum rantsuwa yi zai aikata wani abu to idan abin da ya aikata idan ya gama da kyau ne shi to aka ce kai kafara ka je wa abin nan mai kyau ballantana kuma Allah ka ma shiriya ka tsaya Allah shawara zai da kai ka ce sai wani lokaci sannan za ka tuba wannan ina da ka alamar rashin arziki da taɓewa da shafewar basira wa yajibu alaihi ina wajaba a gare shi mutum ya fi lisanihi kiyaye harshensa ina wajaba a gare shi mutum lalle mutum ya kiyaye harshensa da aiki wanda za ka dinga faɗa mara kyau domin duk abin da ainihin harshen na annabi ya ce ba komai ne yake sa ake kifa fuskokin mutane a bisa wuta ba face girbaban harasansu saboda harshe ɗin nan da shi za ka samu tsira da shi kuma za ka iya samun akasin tsira da shi yanzu ka saba da harshenka mutumin da ya saba da karatun alƙur'ani ko karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama ko mutumin da isaba karanta dala'il ishiriniya ko mutumin da isaba la ilaha illallah salatin annabi istighfari ko wasu abubuwa na bautar Allah da ake yi kaga wannan harshen ai harshe ne kaga da ya samu abu mai kyau amma wanda ya saba da bakinsa faɗar abu mara kyau na mummuna magana sururi wadda bata dace ba kaga wannan abu ai mutum bai samu abu mai kyau ba shi yasa ma da ce lalle mutum ya kiyaye harshensa musamman irin wannan lokacin da ake kaji mutum ya zo da harshensa ina faɗa abin da shi mai ji ma ya san ba haka bane kai ta faɗa abin da ba haka bane kaga wannan abin ba ka yi wa kanka adalci saboda fa ma yalfizu min qawlin